ai ranka shi daɗe adalcin da haka inda yana yawa yayi yawa ma duk garin nan mun zazzaga ko ina shiya mun ga cewa labarin ka aka yi kuma labarin da aka yi naka saboda kyautatawa da haka yi domin adalcin ka yayi yawa in yana yawa amma wanga hali naka Allah shi albarka amin Allah shi albarka har da shekara ta zo da haka ma har da shekara ta zo da haka da kun yi haka jin daɗi ranka shi daɗi Allah ya ƙara ma girma kai kuma ga ina ni da yamma daga makka ranka shi daɗi tun daga yamma daga makka nake kuma a ƙaso na zo ka ganni ko kari ban yi ba saboda ina jin adalcinka ka ganni tun da safe nake asawaki na ji an ce in na taho fadarka da kaji zan koshi ranka shi daɗi don haka tun da safe da asawaki na karya ban ci komai ba da ka gani haka hali ne a haka nan karan jiya garin na sai da bi kowa da kwan kaji ya ce ko haka wani mai ka tobara ina magana kai shiru to ba dole in ci ba shekaran jiya na yi magana ranka shi daɗe yasa an ɗaure ni jiya na yi magana ranka shi daɗe yasa an zane ni to yau cizza ne yau sai mai gari ya ɗaura uwa ta yi